Isa ne ɗan ayagi yake waƙa irin ta ban girma. Beats Munip Records. Tambara mu buga wa CSP Abdul jarin maza mai jin walida da munira Allah ya tsare ka jangurzo. Zaki shuwa zai bato a kan kura, ana bikin babbar giwa shuwa zai jiyo kaurin bera. Giwa ta fito tana kiwo yaran namun da wasu kaura. Abdul ka zamo zaki CSP ran mazarko. An sun shafaran miya ne shi komai al'ajabu na aljan tsoro yake ya taka garwashi. CSP ka zama bi da maza har ka fito sukan tashi ana sara maka dan ka kai a tsaya a jira ka sai ka zo. Mai farauta ka gane to a cikin gawar akwai bauna da akwai kyalkeci mai baiwa kura wahala tsakar rana. CSP Abdul da shena Allah muje gwanina yan maza sun buga ku sun barka ka suka tafi suke idan ka zo.